Daga cikin ku wasu sun yi min tambaya akan cewa shin wai ta yaya ake samun followers a cikin TikTok ne, ta yaya ake samun like da views a cikin TikTok ne. Mutane da dama suna ɗaukar wannan abu yana da matuƙar wahala samun followers a cikin TikTok. Gaskiya samun followers a cikin TikTok baya da wani wahala gaskiya. Samun followers a cikin TikTok kusan ni ya fi min sauƙi bisa ga wasu abubuwa. Abin da ya kamata ka yi idan kana da buƙatar ka samu followers a cikin TikTok, to abu na farko dole yana da kyau a ce ka samu content wanda zaka dinga ɗorawa a cikin wannan account na TikTok idan ka buɗe shi. Ba zai yiwu ba idan ka buɗe TikTok account yau ka zo ka ɗora wa'azi, gobe ka zo ka ɗora harkar 'yan siyasa, gobe ka zo ka ɗora waƙa, gobe ka zo ka ɗora wasu abubuwa haka. Tabbas ina gaya maka in dai haka ne kake yi to tabbas ba za ka taɓa samun followers ba, domin mafi yawancin mutane wanda suka yi following ɗinka za ta yiwa mutum ya yi following ɗinka ne saboda ya ga kana ɗora waƙoƙi haka. So idan ya ga daga baya ka sauya ka daina ɗora waƙoƙi, ka daina ɗora abubuwan da suka shafi waƙoƙi, sannan sai ka zo kana ɗora abubuwa na siyasa haka, to tabbas mutum da ya ga wani bidiyo na haka kawai zai wuce shi kawai saboda baya da wani amfani, saboda ba abin da yake da buƙata ne aka nuno mai ba. So saboda haka yana da kyau duk wanda zai buɗe TikTok account yana da kyau ya samu wani content wanda zaka yi wanda zai dinga ɗorawa, in ma na ɓangaren nishaɗantarwa ko kuma ɓangaren ilmantarwa ko kuma ɓangaren faɗakarwa.